da su ake, wani sai ta kuka ma saboda waka in yaji. To abin da ke faruwa shine idan ka ce haka tunanukan da ke zuwa mana da yawa na irin waƙoƙin soyayya gaskiya suna da yawa ba zan iya faɗa su ba. Kai idan za ka yi waƙar soyayya misali kamar waƙar da kila za ka yi mana ina tunanin na san akwai ta soyayya ce idan za ka yi rubutun soyayya me da me yake shiga ranka a lokacin da kake lissafo daɗaɗɗen kalaman nan, shin kana kallon wacce kuke kamar soyayya da ita ne ko wacce za ka aura ko wani makamancin wani ko wani abokinka da kake kallon soyayya su in kai ba ka yi? To ni ta bangare na gaskiya zan yi ce ma akwai irin da dinga jin kamar ko na tuna wani abin tausayi a kai na soyayya amma ya faru da a kaina ko kuma bai faru a kaina ba. Bayan wannan ina tuna irin yadda masoya suke walar da wasu masoyan sai ga akwai wanda Allah yake dora musu soyayya su da aka ji kawai gari kana son mutum to amma shi ba ta kai ke ba to idan ina kallon wannan